muke magana. Kana directing, bayan directing da kake na harkan waƙoƙi, shin kana directing fina-finai ne ko kuma dai iya layin waƙa ka rike? Gaskiya ni fim ina yi, amma na yi fim, na yi normal fim guda 3 ne ko nawa ne? Na yi series wanda ba su wuce guda 2 ba wanda na yi, amma gaskiya ni na fi son waƙa. Ka fi ba da ƙarfin ka dai a layin waƙa. Ka san shi fim cin lokaci yake ne. Cin lokaci yake. Kuma kun fi so maza ne. Wanda a wuni ɗaya za ku yi waƙar ku kawai ku gama. Yawa mu gama gaskiya. Haka yake. Amma dai fim shi a daɗi. Na fahimci. Idan ka samu labari mai kyau, mai ƙarfi, yanzu ma yanzu haka a cikin rediyon da muke akwai series ɗin da nake so za a fara. Wanda kusan mutum 5 ko 6 duka in na gaya masu sunansu a Gombe za ka tabbatar lalle labarin zai yi ƙarfi, saboda mutane ne jajirtattu masu inganci, kuma suna so kowa da zimmansa na za a yi yake so a yi. Kuma yaran Gombe muke so mu taimaka saboda series ɗin ya zamo gaskiya dai. Ina ganin in na ce maka an taɓa irin wannan labarin a Gombe ba masu mu ɗauko kowane baƙo ko wani forina, yaran cikin Gombe za mu yi aiki da su, za mu ba mutane tsoro ne, wanda tunda yanzu kusan in ka ce Kano Gombe za ka ce. To wannan abun ya sa ka tana mun da skill. Menene ya sa kusan zan ce duk inda ka je, musamman a ita wannan masana'anta ta harkar fina-finai, wato masana'antar Kannywood, duk inda aka je aka ce ga ɗan Gombe, za ka ga sunansa daban ne, shuhurarsa daban ne. Ko ba gaskiya ba, za ka ga ko da a Kanan yanzu in ka je ka Kanan za ka ga 'yan Gomben su ne da Kanan ko kuma su ne da Kannywood ɗin. Amma me yasa Gomben ba ta wannan functioning ɗin, kuma ba a yin harkar a cikin Gombe take ƙarfi sai dai a Kano? To abin da ya faru shine muna da wani irin abu. Yanzu misali sana'ar fim a Kano ta zamo jigo, wanda kamar yanda ɗan kasuwa zai sa kuɗinsa a kasuwa ya yi kasuwanci. Yanzu misali ma kudanci da labari na, yanzu labari na ina gaya ma budget ɗin labari na, sai ka ji ana maka labarin miliyan 30 budget ɗin fim ɗin. Budget ɗin fim ɗin. Misali yanzu ana maganan an yi wani, yanzu ka zo ka ce masa, wani zai tambaye kuma ni wani kuke cin riban abun nan ne kam, kawai na ga dai kawai kuna ta walwala, ko kuma muka haɗu a majalisar mu na kofar gidan mu nan, ya ga mutane da motoci sun zo wawaye, aka ta wasu yan fim ne, sai ya fara mamaki, to sai ina kuke samun kuɗi ne? Gaskiya ne. Shi wai ya ma rena mata ina muke samun kuɗi. Wannan YouTube ɗin fa ni ban gama abin da ake ba, ta ya kuɗin YouTube yake zuwa? To ya ka zanna ka taya mutum dogon bayani ne, amma misali da ba a layin yake ba, babu yadda za a yi. Yanzu misali a ce akwai wani gidan TV, yanzu kuma ce GMC, a yanzu sun zamo da shi, sun sa shi a cikin wato free to air satellite. To misali yanzu a ce za ku samu wani producer mai kyau, wanda misali yau za ce gidan TV yau za su yi tallan wani abu wanda suna so wani fim ɗinsu na Gombe ko wani abu ya zamanto ana haskawa. Yawwa, jajirtattu. Yanzu misali mu gida kawai yanzu a Gombe, gida kawai a baka gida wanda za ka yi aiki ya zama wani iri, kuma babu wanda kuma in baki suka zo za a iya ba su. Sai kaga kuma baki sun zo. Misali yau bari ma ku tace da wani abu daya, yanzu university muna aiki a ciki, amma yanzu kai he weekend da a baka dan gari, amma yanzu bako zai zo da Kano, duk ran da yake so za a iya bashi university. Misali yanzu international hotel garinmu ne, za ka zo ka biya kuɗi ka karɓi wajen kana aiki, wallahi tallahi sai an ma ka'ida a ce iya waje kaza aka kiyade maka za ka yi aiki ka biya. Bako zai zo daga Kano ya nemi alfarma a garinku a bashi duk inda yake so shiga je yi, ku kuma ba ku da wannan right din. Kuma yanzu misali a Kano yanzu akwai masu kuɗin da suke iya sa jarin su producers ne, saboda su daga wani fim labari mai kyau. To wannan jajirce da yan Gombe sun yi, suna koma wani gari ne wanda in suka je suka samu tallafin sai su zama wa'ansu. Yanzu misali in ka zo labari wanda ya fi kowa labari ɗan Gombe ne, in dai a rubuta labari ne Yakubu yan Kuma. Misali yanzu ka tsallaka a mata, duk Kannywood Mummy tana tsaya gaba kowace mace, sai dai ta bi ta baya a cikin jarumai mata. Misali in ka zo layin su costume, akwai irin su Alisani, wanda duk yan Gombe ne, kuma su suke taka rawar gani. Idan ka je a producer akwai su Inusa Ma'azu,
akwai su Usman Ma'azu yanzu Inusa in ka zo akan directing ma a yaran directoti ba wanda zai nuna Inusa Ma'azu mutanenmu banda fa yara irin wanda kiru ne banda mawaka kaje yanzu ka duba dan Musa mawaki ne yanzu ya fara series alakan nan kaje ka ga sinasinan dan Musa ka gane misali muna da kaman baiwar abun wanda in aka ce maka wannan dan Gombe ne yan Kano wallahi da kai ni na sha zama da mutane a Kano suna cewa suna tsoron da harkar film za ta zama a Gombe ta taba koma Kaduna ta dan koma Jos kadan amma suna tsoron ran da za ta dawo Gombe ta zo ta yi kafa sun san wallahi ba wanda zai kwace ta gaskiya ne to na fahimce ka da yanzu magana da kake skill duka wani tallafi da misali kanawa suke samu suke ci gaba akan wannan layi daga fannin masu kuɗi da kuma layin gwamnati a harkar ita wannan sana'a ta fim a Gombe ba ta samun wannan tallafi ba ta samu gaskiya ne kawai kuna iya amfani da iya abin da kuke da shi ne kuke gudanar da naku harkar kawai shine iya kokarin mu ne yau misali in kana da abun da zai ci 100,000 naka to baka da wani source ɗinsa ba kuma wanda zai taimake ka sai dai kai ya kai misali yanzu ina da YouTube ya kai gaci wanda za a fara biya na reni YouTube ina ne da waƙoƙi da su mai amma misali deputy abin da zai baka misali ba ni da yan Gombe a cikin mutum 5,000 da suka yi subscribing channel tsina babu mutum 1,000 dan Gombe duka sauran yan waje ne duk yan waje ne misali akwai yan matan da na taimaka a Gombe wanda za a ɗauko waka wani gari zai zo da waka in yi dajirce ya sa yar garin mu sai a sa yar garin amma ita kuma in ta samu kuɗi ya za ta tafi Kano a je a mata bidiyo maimakon in ta samu kai din za ta zo kai ta tallafa sabon aiki sai ta tafi Kano tana bin wa'ansu ta siya musu kaya ta siya musu abin da za su sa ta siya musu komai duk aikin da za a yi ta ɗauki nauyi kyamara su bata fitawa ba in kana wannan abu har yana ɓaci yake wata ina jin irin wannan abun hinji zuciyata ma ta hau ka gane kawo skill idan muka koma fannin su directoti Kano kamar da kai magana wato babu kamar yanzu dai a layin waka kam bamu da kaman wato Oscar da kuma shi Bono ya alakar ka take da su ma'ana wajen fannin ayyukanka suna kallon ayyukanka akwai wani comment da suke maka a game da ayyukanka domin yabawa ko kuma su nuna gazawarka ko kuma babu gaskiya alhamdulillah dan Oscar wata in ya zo shi haka kawai ke karɓar waƙoƙi na ya kalla ya ga irin kalan aikin ka kalan aiki na kuma gashi akwai YouTube kana tura mutum link yana kallo kullum Bono ba mu taɓa haka da shi ba da yake shi aboki ne kawai